عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى متسائلا عن الإيمان أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني أتراهم قد خدروا عن سمع كل بياني أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني أتراهم قد خدروا عن سمع كل بياني أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه Wasalatu wasalamu ala ala ashrafil ajma’in ajma'in. Nabi’ina Muhammadin Alihi wa sahbihi ajma'in. dukan yabo da godiya da kirari da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta’ala sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa, da agajinsa, da kariyarsa, da kulawarsa. Wanda Allah Ta'ala Ya ya shiryar cikakken Allah da mu. Wanda Allah ta’ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi, salati da ɗaukaka da daraja su tabbata ga Annabi Muhammadu, sallallahu ta’ala, Alaihi wasallama wa sallama, cikamakin annabawa shugaban manzanni, wanda Allah, subhanahu wa ta’ala, ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai. ’Yan’uwa, assalamu alaikum wa barakatuhu. A a cikin cikin da ya gabata wannan kundin tarihi, mun bayani Annabi ba Adam. Sallallahu Alaihi Wasallam Wanda muka yi bayani cewa annaba Adam Shine ne Adam na farko da Allah Subhanahu Wa Ta’ala ya fara halitta, sannan sai matarsa hauwa ita ce Adam na biyu da Allah Subhanahu Wa Ta’ala ya halitta. Daga waɗannan mutane guda biyu, annaba Adam da matansa hauwa Allah ta'ala ya wato ainihin dukkan Adam ɗin da da muke ga yana yawo a farinsa. يساء النبي صلى الله عليه وسلم لا أهدي سواندا الإمام أحمد يرويته أتيكم مسند يناتي بسندي إن قاتتي يا أيها الناس إن أباكم واحد وإن ربكم واحد لا فضل لأربي على أعجمي ولا أعجمي على عربي ولا عبيضة Ala, aswada, wala aswada, ala abu illa bittaqwa Kullukum min adam wa Adamu khuliqa min turab. ya Ya ku mutane, hakika Allah ta’ala shi kaɗai ne abinda za ku bautawa, kuma babanku ku ɗaya ne tak shine ne Adam, sannan Allah ta’ala bai sanya bambanci ko fifiko ba tsakanin fari da baƙi. Ko Balarabe da wanda ba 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 sai da tsoron Allah, dukkaninku ’ya’yan Adam ne, shi kuma Annabi Adam daga ƙasa Allah su wa ta’ala ya halice shi, da aka yace min ha khala kum, wa fi nu’idukum, wa min hannukhuri taratan ukura? Allah ta’ala yace daga ƙasa wato muka ku. ku. ku Kuma za Kuma cikin cikin ƙasa ƙasa za za mu mu daga fito da karo na biyu. Da mun yi bayani cewa Allah ta’ala ya ba annabi Adam darajoji guda biyar. Daraja, daraja ta farko, Allah Subhanahu wa ta’ala ya sanya annabi Adam shine ne baban kowa, kowa ana kiransa ɗan Adam, ya bani Adam. Daraja ta biyu da Allah ta’ala ya ba annabi Adam shi ne wa allama Adam al asma a kullaha, da Allah ta’ala ya, shi. Allah ta ya ba shi ilimin sanin duk abin da aka kawo gabansa zai iya bayanin amfaninsa da kuma yadda ake sarrafa shi da yadda ake amfani da shi, wato da za mu kaddara za a kawo annabi Adam a cikin wannan zamani, kuma Allah ta’ala ya masa irin abin da ya masa a baya sanar da shi abin da ke cikin zamanin, to, bai da bukatan ya je ya koyi kwamfuta, ko ya je ya koyi tukin mota ko tukin jirgin sama. Ana aje abin a gabansa zai faɗi amfaninsa, zai faɗi abin da ya ƙunsa da yadda ake sarrafa shi, to, wannan daraja ce Da Allah ta'ala ya wa annaba adam Daraja ta uku wa asjada jada lahu malaikatahu Allah ta'ala ya ce wa mala’iku su yi wa Annabi adam sujjada, kuma dukkan mala’ikun Allah ta'ala suka bi umarnin Allah suka yi sujjada ga Annabi adam. Sannan daraja ta hudu da Allah ta'ala ya ba Annabi adam shi ne ainihin Shine ne ya busa masa rai da kansa, wannan darajoji ne guda biyar waɗanda suka zo a cikin Alƙur’ani wanda Allah ta’ala yi wa Adam. To, Adam ya samu abokin rikici ko abokin daru ko abokin rigima shine Iblis, wanda Allah ta’ala ya kama sunan Iblis a cikin sau goma sha ɗaya. shaiɗan kuma sau saba'in da biyu Shi Iblis ko shaiɗan wato shi Allah ta’ala ya halicce shi ne daga wuta, annabi Adam kuma an halice shi daga ƙasa, mala’iku kuma an halicce su daga haske. To farkon wanda ya fara neman rigima da annabi Adam nyima sa nyima sa ta hanyar yi masa hassada da ƙin bin umarnin Allah wajen yi masa yadda Allah Ta'ala Wanda mun yi bayani a baya cewa wannan Da Allah ta'ala ya ce, wa annaba Adam, umarnin Allah aka bi aka yi wa annabi Adam sujada. da aka ba annabi Adam aka bautawa ba, Allah aka bautawa, shi annaba Adam kawai alkibla ne na yin sujjadar. Amma mai umarnin, ai sujjadar shi ne Allah, da aka in mutum in aka bi a umarnin Allah aka yi wa annaba Adam sujjada, to an bautawa Allah ne shi annabi Adam kawai ne na yin wannan wato da shi iblis ƙi. Allah ta’ala ya ba mu ƙisan yadda abun ya faru tsakanin annabi Adam da wato ainihin Iblis, a cikin suratul Bakara tun daga aya ta talatin ha’i zuwa aya ta talatin da tara, haka cikin suratul Araf tun daga aya ta goma sha ɗaya zuwa aya ta ashirin biyar, haka cikin suratul Hijir tun daga aya ta ashirin shida har zuwa aya ta arba’in da hudu, haka a cikin suratul Isra tun daga aya ta sittin da ɗaya hai zuwa aya ta sittin da shida Haka a cikin suratul tulkafi tun daga aya ta hamsin zuwa ta hamsin da ɗaya, haka a cikin suratul ta daga aya ta ɗari da goma sha biyar zuwa ɗari da ashirin, haka cikin suratul sad daga aya ta sittin da bakwai zuwa aya ta tamanin da takwas. Allah ta'ala ya ya umarci mala'iku duka wa Adam gaya mana sujjada dama da mala’iku ba ’yan tawaye ba ne, ba masu rikici ba ne, ba masu daru ba ne; nan take, ka bi umarnin Allah, kuma Allah ya gaya mana la’aṣun ma ma’a wa ya faɗauna ma yi umaron, su bi su ko ba sa saɓawa Allah Ta’ala in yace a yi, suna aiwatar da abin da Allah Don haka Allah Ta'ala Ya ya mana a cikin Suratul Baƙara maganan umarnin sujjada, yace wa if kulna lil mala'ikati su li Adam fasajadu illa iblisa aba was takbar, muka cewa mala’iku ku yi sujjada ga Annabi Adam duskai sujada. sai Shaiɗan ne ya ƙi kuma yayi girman kai, yayi yi tawayi. A cikin wato kuma, sura ta gaba La’awala ƙadda halaƙana kun sun ma kun lil mala’ika tusu li Adam fa illa Iblisa lam ya min minas sajidin. Hakika mun halince ku muka suranta ku, sannan muka cewa mala’iku kuyi sujjada ga annaba Adam, dukkan su suka yi sujjada sai Iblis, shi Fasajadar al malaikatu kulluhum ajmaun illa Iblisa aba an maasajidin kuna Allah ce lokacin da muka halicce shi muka suranta shi, muka busa masa rai sai ya fāɗi suka yi masa sujjada, ko ku faɗi ku yi masa sujada, da suka yi ɗin dukkan mala’iku suka jada, pache Iblis. masu sujada. A gaba kuma yace wa wa qulna lil malaikati judo li Adam Fasajadu illa Iblisa ƙala a as liman halakata tsina, Muka cewa mala’iku ku yi sujjada ga annaba Adam, dukkan mala’iku suka karɓi umarnin Allah suka yi sujjada ga annaba Adam. Sai Iblis yace a as yanzu na yi sujjada liman ga wanda ka halicce shi ko daga wato halittar Adam. A ta gaba yace wa wa lil mala’ikat su li Adam, fasajadu illa Iblisa kana min jinni fa rabbihi an Allah yace ce tuna lokacin da muka yi umarni ga mala’iku ku yi sujjada ga annabi Adam dukkaninsu suka karɓi umarnin Allah suka yi sujjada sai wato ainihin Iblis ya kasance daga cikin aljanu shi ne ya allah subhanahu wata'ala ألا تعالى يأتيكم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين أما أن لا تعالج ملائكة ويسجدا النبأ آدم قال لا سكي Wato ainihin shi ne kaɗai e, ya kuma ya kasance daga cikin kafirai. Iblis ya yi wa annaba Adam Hassada, sannan ya yi girman kai, sannan ya aikata tawaye ga Allah Subhanahu wa ta’ala ya zamo shi ne farkon halittar Allah, wanda ya fara fito na fito da haka nantaki, Allah. Don nan take, Allah ta’ala ya ce, Ma mana aka Allah tas bayan alhalin na umarce ka, sai Iblis ya yes, tsaurin kai, ya yi fitsara, ya wa Allah, Ana khairun minhu hu, min narin wa halakata hu min tsinin, ni na fi shi, ka ƙera ni ne daga wuta, shi kuma ka ƙera shi daga yumbu, daga taɓo, daga ƙasa, daga turɓaya. To, sai Allah ta’ala yace to, ƙala faha bit hafa ma ya kuna laka ta takabbara fi ha fa’ruj in Allah ce sauka, baya kasancewa a ag gare ka kai girman kai a cikinta, wasu ce chi cikinta ɗin nan darajar da Allah ya bashi, ko cikinta ɗin nan cikin sama da yake zaune a ciki. Allah ce to ka fita kai kana cikin ƙasƙantattu. Maimakon ya nemi tuba, kamar da a wata ayan Allah ta'ala ya ce, ƙala fa min hafa inna na wa na alaikan la'anata ila yau Allah ya ce fita, maza ka fita, kai jefaffe ne, Kuma tsinuwa za ta bi ka haɗi zuwa ranan addini, me kwanshi ɗan yă nemi tuba, bai nemi tuba ba, wato sai ci gaba da togewa a kan abin da ya tafi a kai, na wato yi wa Allah ta waye da kuma wai sai ya sami dalilin da zai toge a kan haka. To Allah Ta'ala wata an ya fa inna inna alaika la’anati ila yau za ta kasance tare da kai har ya zuwa wato ranan ranan addini, sakamako kenan. me ka mata ya kamata Iblis ya yi, tunda ya ga Allah ta’ala ya faɗa masa wannan sakamako cewa ya tsine masa, ya kuma kore shi daga sama, me ya kwanya tuba, ya nemi gafara, ya ƙanƙan da kai, ya bi umarnin Allah, sai ya roƙi Allah ya ba shi wani abu guda ɗaya. Ya ce, Rabbi, an zurni ila yau Allah ka saurara min, ka ƙyale ni haƙi zuwa ranar tashin alkiyama Wato, Shaiɗan ya roƙi tsawon rai, saboda yana so ya yi ɓarna. in aka ba shi tsawon rai to zai kasance tare da mu ko da yaushe har zuwa ranar tashi alkiyama zai yi barna yadda ya ga dama kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin sahihu muslim cewa idan gari ya waye shedan yana zuwa ya aje gadon sa akan ruwa sai ya turo sheɗanu duniya ya ce ku je ku yi barna shi sai abin ya gagara yake zuwa da kansa su zo wani ya sa a kashe aure wani ya hada rigima wani ya hada fitina wani ya hada laifi iri iri da yamma su kawo report ko ya zo ya ce wannan ya ce na kaza ya ce koma gefe wannan ya ce na kaza sai wani ya ɗaga hannu ya ce ni yau na zuga miji da mata sai da na kashe musu aure sai ya ce to kai kai abin kirki matso kusa wato yana nan yana ta kai komo sai ya ga cewa al'amura ba tafi yadda ya kamata ba kuma Allah ta'ala ya gaya mana ya mallaki wasu abubuwa da yawa wanda za a dade ana rikici da shi wato ainihin a wannan duniya cikin abubuwan da shedan ya mallaka Allah ta'ala ya gaya mana cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haithu la tarawnahum shedan yana ganin ku da shi da kabilarsa ta inda ba ku ganin su to ka ya zama abokin gaban ka yana ganin ka amma kai baka ganin sa to akwai rikici babba sannan Allah ya gaya mana yana da ƴan uwa yana da zuriya yana da kabila yana da rindina yana kuma da masoya yace wala tu bazzir tabzira innal mubazzirin kanu ikhwana shayatin kun ga anan ikhwana shayatin kenan shedan yana iya samun ƴan uwa Sannan ya ce a fatattaki zuwa wa zurri ya yanzu kwari, shi da zuriyarsa kunga ashe yana da zurriya, sannan ya ce inahu ya rakum huwa wa ƙabilu yana da kabila kuma, yace ce ulaika hizbu Shaitan, wannan sune ne rindina ko jam’iyyar Shaitan, kunga yana da jam'iyya kenan. Sannan ya ce fili. sannan shedan yana shiga wa mutum har magudanar jinin sa ya kawo rudu ya kawo fitintunu ya kawo rigingimu tsakanin jama'a wata ran matan annabi sallallahu alaihi ɗaya daga cikin matansa ta kawo masa ziyara masallaci yana itikafi sai tashi zai mata rakiya zuwa waje suna tafiya sai wasu sahabbai biyu suka shawo kwana sai suka hango annabi sallallahu alaihi wasallam da wata mata suna tafiya nan da nan sai suka koma da baya sai annabi ya ce ku tsaya wannan mata ta ce wance ka ce ba ya rasulallah ai ba wani abu da zai ce a'a ba ku nake jiwa ba shedan zai iya zuwa ya afka muku wani abu a cikin zuciyarku ya halaka ku ce domin shedan yana bin jini yadda jini ke yawo a jikin mutum haka shedan yake yawo a jikinsa. yanzu sai ya sa ma ya sa maka shakka ya sa maka gaba ko hasada ko keta ko mugunta ko sharri ko mummunan manufa akan dan uwanka to wannan Shaiɗan ya roƙi tsawon rai, kuma Allah <laughs> ta'ala ya amsa masa wannan addu’a. Da aka malamai suka ce, don ka roƙi Allah wani abu ya baka ba shi yake nufin yana son ka ba ma. Allah yana ba wanda yake so, yana ba wanda baya so, yana ba wanda ya ga dama, yana hana wanda ya ga dama. dan haka ne a nan da ya ce, ila yau mu Allah ka ƙyale ni ko an ila yau mu ka ƙyale ni har zuwa ranar tashi, ƙala in naka munzirin Allah ya ce je ka an baka tsawon rai din da kake so. To ashe shi yana son tsawon rai ne dan ya barna. Kala sai ya ce kala fabima bima aghwaitani la aqudanna lahum siratakal almustaqim thumma la atiyannahum min baina aidihim, wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu rahum shakirin. Yace Allah wato tunda ka wato saboda tabawwar da kai min zan zaune musu tafarkin kamar Zan zo musu ta gaban hannayensu, Zan zo musu ta bayansu, zan zo musu ta dama, zan zo musu ta wato ainihin wato kudinsu ta arewansu, sai aka ce, “bece zai zo ta sama ba,” bece zai zo ta ƙasa ba, saboda saman mutum wato, tanar rahamar Allah Subhanahu wa Ta’ala take saukan masa, bai ishe shiga tsakaninka da rahamar Allah ba. Takasa kuma watu kasa, kuma iya Allah ta ƙasa kuma shi mutum in ya wato ya koma ƙasa, kuma Allah a kansa. To wannan zai sa, Shedan ko da ya da shi cikin wani abu, Allah ta'ala zai bashi mafita a kan wannan. don haka haka Shedan ya ɗauko alkawari kuma ya fara aiwatar da wannan ajanda tasa tun daga kan babanmu Annabi Adam. Da Allah ya ce wa Annabi Adam shiga aljanna, ka zauna aljanna kai da mata ka ku ci oh kome ga dadi nan, ga kayan daɗi iri iri iri-iri, kayan kaya alatu amma ga bishiya Kada wannan bishiyar. Sai ya sa, da

In kun ci bishiyar nan za ku kasance malakaini, za ku kasance ko malakaini a wata kira ko malakaini, wato, sarakuna masu daraja guda biyu ko ko mala’iku masu daraja guda biyu ko kuma ku kasance a cikin dawamanmu. Wato, Allah ya hana kucin wannan bishiya ne don kakku zama sarakuna, don kakku zama kuma kun dawama a ciki. Wannan shi ne abin da mana Mutane ya gaya musu duniya, rikici. wa sama huma in ni lakuma laminan nasihin ya kuma rantse musu da Allah cewa lalle ainihin nasiha yake e musu. Wato, Shaiɗan ma yana nasiha don tsiya. To, faɗan ma bi gurur, haka abin ya faru kuma wato ainihin ya zira su ta hanyar rudi da ya musu suka yadda da wannan shawara tasa kuma suka ci wannan bishiya. To, cin wannan bishiya shine dalilin fitowar annabi Adam, wannan bishiya da annabi Adam ya ci, shine dalilin fitowarsa daga aljanna. Mutane suna ta magana akan a ina aka sauke Adam? Wasu sun ce an sauke Adam a Indiya an sauke matasa hawau a Jidda, amma wannan ruwayoyi gaskiya ba su da wani tushe, labari ne kawai ake ba wa kai ma sai ka ji shi haka ka ba da shi haka, amma an ce kawo sa da ingancinsa, da da de da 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 dalilinsa, aka tabbatar hakan, to sai ka ga an fara ana cewa ni ma haka naji shi ma haka yaji ita ma haka taji shi ma haka aka shi labari kuma aka rubuta shi ya zama labari kenan ta amma ba mai tushe ba Allah dai ya sauke annabi Adam ko ma indiyan ne ko ina ko a chana ne ma an dai sauke shi a duniya shi da matarsa Hawwa kuma ta nan bayan Allah ya sauke suka yi ta haihuwa suka ta haihuwa suka ta haihuwa har suka tara zuriya daga nan zuriya kuma ta fara hijira tashi daga can koma can tsallaka can je kacan can har duniya kuma ta cika da mutane, jama’a suka fara hijira da yaɗe yaɗe, ha aka fara samun laifi na farko da aka fara yi na kisan kai a duniyan nan gaba ɗaya ya, ya faru ne akan ‘ya’yan annabi Adam guda biyu, wanda Allah ta’ala ya faɗi kisar a cikin Alƙur'ani, amma bai faɗi sunansu ba. Sai dai a cikin abin da ake rawaitowa daga banu Isra’il, latu kan Wala, wa kohun sun rawaito cewa sunan ɗayan Habil, sunan ɗayan Kabil, su ‘ya’yan annabi Adam wanda Allah ya bamu mu su a cikin suratul ma’ida, wanda ɗaya ya ma ɗaya hassada a kan sun yi wata ibada ko sun nemi kusanci da Allah, Allah ta hanyar aikata wata ibada, Allah ya karɓi ta ɗaya bai karɓi ta ɗaya ba. To, a nan ma an ba da ƙisa ce ɗayan rago ya bayar, ɗayan kuma ya ba da kayan noma. Shi ma wannan dai a ce lalle sai shine ragon ne da kayan noma, to wannan ainihin babu wani abu isnadi ingantacce da zai tabbatar da haka. amma Allah ya gaya mana cewa sun gabatar da wani abu na ƙurbanan fa ƙubbila min ahadihima walam yu taƙabbal min al'akhar ƙala la'aƙatu lannak ƙala in na ya taƙabbalu allahu min almuttaƙin ya ce sai na kashe ka tunda har kai ka samu daraja ni ban samu ba kun ga hassada ta shigo don haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ce ba inda za a yi kisan kai a duniya sai laifin ya koma kan ɗan adam na farko wanda shi ya fara aikata kisan kai daga kansa aka fara koyan kisan kai. Wannan hadisi yana na a cikin sahihul Bukhari ya ce ba wani ɗan adam da zai kisan kai face laifin irin wannan laifin sai ya koma kan ɗan adam ɗin farko da ya fara kisan kai. Domin shi ya fara koya wa mutane kisa, shi ya fara aikata kisa daga nan kisa kuma ya yaɗu a cikin al'umma. Da haka annabi Adam ya sauka a duniya tare da matansa Hauwa'u sun yi ta haife-haife. Wasu sun haifi tagwaye har sau ashirin? Wasu ka ce a ɗaiɗaiɗai suka ta haifa? Koma dai tagwaye ne ko ɗaiɗaɗaɗen ne dai ta wannan zuriyar ne dai aka yaɗu a duniya, da haka yanzu kowa zai iya cewa na sabasta in ta tashi zata ne ga annabi Adam. To, Shedan wanda shi ne abokin rigimar annabi Adam shi ma an sauke shi a duniya, don haka yana nan shi ma yana ta yawo yana kai komo ba dare ba rana, yana ta ya kamar da Wa rajlik wa Sharikhum fil amwali wa auladi wa Idhum wa ma ya shaiɗanu shaytanu illa gurura, ma’ana shedan ya riga ya shigo duniya kuma rikici ya ɓarke tsakaninsa da mutane, kuma ya alkawari wa Allah Ta’ala ko ya faɗa cewa sai ya halakar da mutane ga ɗaya. Sai Allah ya ce, sai shi da kansa ya ce, Su kaɗai ne ba zan iya halakar da su ba, don haka a nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi, wanda ya ɗauki shugabancin wannan shiri shi ne umar Sa'idu tudun wada, mai ɗaukan mana wannan ita ce Malama Hassana, sai ni Muhammad Aminu Ibrahim daurawa, wanda nake gabatar da wannan shiri, alaikum Wa wa rahmatullahi ta'ala barakatu.